يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة kada ya bi tsakiyar hanya amma iya zama kafirin amana kada ya hau ƙaton doki kada ya shiga mota mai kyau kai riga ma irin na musulmi kada ya sa ƙa'idan nan ne za a bar shi in ya zama kafirin amana in ka yadda da wannan sai mu zauna lafiya in baka yadda da shi ba za mu yaƙe ka da ƙarfi ko ka zama musulmi abin da ke kama da matsalolin nan ƙa'idodin mun bari haka ne ko ba haka ba tun da an bar ƙa'idodi dole ya samu matsala don haka muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala bar mu zaman lafiya a Najeriya bar mu zaman lafiya a duniya albarka annabi sallallahu alaihi wasallam amma kuma mu yi kokari mu dawo bi ka'ida kowa ya zauna kan ka'idar sa sai a dawo zaman lafiya nahnu a'lamu Allah madaukakin sarki yake nahnu mun a'lamu mun sani bima yasifuna abunda suke ƙarya wa yaquluna suna faɗin ƙarya wa nujazihim za mu saka musu alaihi kan ƙarya وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وقل رب أعوذ بك من همزات الشياطين وقل كتير النبي صلى الله عليه وسلم ربي يا أبنينا أعوذ بك إنا نيمان قريبك من همزات الشياطين من أين ذنتي الله جمع التمام فسقا من همزات دقا فسقا نا الشياطين شيطانو من أين فسقا من نزغاته فسقا من أين فسقا بما يوسوس به yake waswasinsa wa yuqalu ana ce alhamzatu menene waswasi huwa alhamzatu da muka ce hamazati shayatin inna wa huwa alwaswasa fitgadi shine waswasi haka ne ko huwa ash-shari'atu an amrillahi wanda yake gandin sai ya daidaita ka bari lamarin ubanni fiye ka dana fiye ka dana ya fiye ka dana min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahdurun wa a'udhu bika ina neman tsari da kai rabbi ubangiji na an yahduruni shaytan ya zo mini أنهم من شيطان إنما يهبون سنة هلتا بسوء يممون في الحديث إن الشيطان يجري في الإنسان مجرى الدم don shedan yana bugu a cikin ka kamar da jini yake bugu a cikin shi ne wa ƙungu bika rabbi an yi haƙuri ina neman tsari da kai ya ubangiji kasu halar tawini ka gane ko shi ne an yi haƙuri din nan ma'anar na da yawa ka duba tafsirin ka ɗin an yi haƙuri inda kira'ati karshe dan ya zo mini sanda nake ambaton Allah a karshe dan ya zo mini sanda nake karanta alqur'ani wa inda al-maut wa a'udhu bika rabbi an yahduruni ya Allah ina neman tsari da kai karshe dan ya zo mini yayin da zan an ce wannan wurin shi ya fi haƙƙi a gane za ka mutu irin sa a karuwa shirin buhari nan akwai wani mutum da ake ce masa umdatul ƙari
ce in mutum ya zo mutuwa sai shedan din sai ya zo da sura wanda kake girmama ko ya zo da suran malami ko ya zo da suran shehi ko ya zo da suran babanka da ya haife ka sai ya ringa maka hayala ya ce maka ai in ma da suran malamin ka ya ce to ni kan kasar na amma abun da na mutu a kai din nan da na farko a kai na samu ba daidai ba ne yanzu ka mutu a kan abun da nake kai da zai ɗauka mahaifinsa ne a shi shekara. Akwai wani malami da muka karanta barsisa nan da ya zo mutuwa shaidan da yake zai taimake shi a cikin matsayi duka da yake kai suna ta gwagwagwa da shaidan sai shi ne Allah ya da matsalin shaidani isqala lil insani falamma kafara qala inni bari'un minka yana ce barsisa kan kafurce barsisa na kau da kai har lokacin da ya tabbatar da barsisa ya kafurce ya ce wa barsisa ka yi mini sujada sai ya ce to ni yanzu gashi an tsire ni an daure ni tawari hali zan yi maka sujada sai ce ka yi biya a zuciyarka sai ya ce na ne ya ce ka yi da ido sai barsisa ruwa cikin biyan mutane na sai barci da yi da ido da ya tabbatar ya kukurce sai ya ce inni bari umarni barci da nan yana ce inni bari umarni ga mala'ikan zai ya cire rai shi ne ke cewa wa uku bika rabbi an yamku inda to ya Allah ina roƙon tsarin kai karshe an yabo wuri na roƙon da nake gani don muku akan addinin musulunci da muku da cewa la ilaha illallah na shine malamai suka ce idan ka ga mutum na magagin mutuwa in zai kaga inda abun ya dosa ba za ka ce masa faɗi la ilaha illallah ba a'a za ka ce la ilaha Muhammadu Rasulullah la ilaha Muhammadu kana kai don me don yayi fikir haka ne Allah kan kuma ya yi fikir nan da in ya samu ya yi fikir da safen nan ya musu ya zuba karfe 10 muke da yau ba ya mutu 10 na dare in ya faɗe ta da 10 na dare ya mutu 10 na safe ya mutu da imani amma ba irin kwanan nan rabu yana cewa yana mutuwa ma muna zikiri baya yi kan zai to an tafi wani mugun ina fata muku zikirin za ku rinka yi ne a kusa da shi inda kuma zai ji akwai wani mutum malami a yi waɗannan zai mutu sai ya kira malabakin da limamin yi waɗannan sai ya kira shi ya ce maza maza a kira shi ya zo sai ya ce masa ayi alwala ya ce a na yi alwala na yi azhari ya ce a sake wani kuna magana ba da ya ce ya sake yin alwala wannan yana kunce shi ke nan da ya alwala da ya ce masa ya gama alwala sai ya ɗauki wani abu da ake ce mayani da sai ya kunce mayani sai ya rasu ne biyar sai ya ba malam ya ce ka karanta mini yasin malam yana karanta yasin kamar ko inda ma kuma zara da shi an ya kula da ya sha sabuwa ya shafe haka mutane kirki suke ba kana fitowa kana ihu a kiro mai yali dan makoyo zan mutu a banga mitu ba zan mutu sai mu yi sallama ba wannan zai jiran da kai bara la ilaha illallah da ba ka shine zai jiran da kai وأعوذ بك ربي أن يهبروني عند الموت ألا يغفرت مالا وعند
alkamari ba ya Allah ina neman tsari da kai kar shekar ya zo mini inda alkamari lokacin fushi kan na yi fushi shekar ya zo mini a lokacin menene fushin nan tun da muke ɗazu muka ce shekar na gudu a jikinka inda magudanar jini yin magani ta sai neman tsari da shekar to aka ce in shekar yana so ka yi abin da bai kamata ba sai ya nemi jijiyar jini sai an ce yana gudu gaban jini kuma shi iska ne ake ce da shi ba sai ya zo gura ya yi gura a cikin jininka haka na yalla gama ta maka ya yi gura a cikin jini sai jini ya yi zafi shi yasa idan ya ɓaci ido yake jaja furai jini ne ya zafi jiki ya fara rawa shi ne annabi ya ce inda zafi ne ɗauki ruwa ka sha ka yi alwala ka yi nafila raka biyu na shige shi don islamu manhajin hayati duk wata rayuwar musulunci ya koya maka shi ne annabi ya ce kai ne za ka yi karta ko kai kyau ko kai waka na yana gama ta mara amma duk wani abu da ake cewa wai human right na Allah ne yawan kin alaka ƙarshe ma kamar ku sai ya ce bari ma a yi maka wanka in kana da gata ma a ce bari a nemo riga sabuwa wanda bai da gata kuma a ce to a ɗauki rigar da yake zuwa kuma a ce ko ba ma wani wa a'udhu bika rabbi wa inda al-ghadabi kun gane ko a lokacin fushi ya Allah ina neman tsari da kai a wannan lokacin to shine wa a'udhu bika rabbi an yahzuruni kar ya hadarta mini inda al-mauti hatta إذا جاء أحدهم الموت قال رب ارجعون حتى إذا جاء أحدكم الموت إن متوا تابوا وأيمكم قال يا ربي يا أبنجي ارجعوني كما يدنيما إذا جاء أحدكم الموت إن متوا تابوا وأيمكم الله يتوفى كمالا ورأى يا مقعده مذوني من النار هدى ومقعده يا مذوني من الجنة الجنة ديمه يقول وذيكم وعوني بياني النبي صلى الله عليه وسلم يتي لا ينفذك فذيمتك في ألا يامنا ماذا مذوني ساوتا أولا لغة ذاك مرة لا في أبسك تاكل مكين تاجب بكي تايمونا أكينا بروك ربما أشياء كمونا رأى أمرا فثيئا يا غلب رمونا ببنكو شانكما سيادنا مسا الجنة سمدونين سنتكين الجنة دا أنونا مسا روكا دا مدونين سأبوها kaga wutan nan da muka nuna maka ba na biyu ko baka kyauta wa kanka ba baka bi Allah ba wannan shine mazauninka can za ka fuskar ta yi haske ta yi kyau sai ana fara da ta kayi yau ka fuska ya yi haske ya warke haka ne yau ba gaba a yau kan wani ya samu sauki aljanna ne ya gani sai a ce tora biyu da ka yi aiki mai kyau ka kyautata ka inganta mutane ka inganta mana zamantakewa ka kunnan gidan shi ne na ɗan za ka zauna shi ne fiska kuma ta yi haske ta yi kyau don ta ga mai ta ga mazauni mai kyau shi ne annabi sallallahu alaihi wasallama yake haka yake kowane in zai muku yana da dama in zai yi ko ya ce ya Allah kuna na yin nan na ga yana da kyau ka bar ni na ƙara da wannan na dama Allah kuna na yin nan na ga yana da kyau ka bar ni na ƙara ko kuma yana muku
addu'a yana ce ya Allah abin da na yi nan bai da kyau ku bar ni na canja ya Allah abin da na yi nan bai da kyau ku bar ni na canja lokaci ya shiga ku gane shi ne an tara adahu minan nari ba kan aina ko tafsiri ya fara da ita ba shi ne lafin wa rashin murattabu a yi da mutanen bala adahu minan jannati lau amana da ya yi imani ƙala sai ya ce rabbi ya ubangiji na irji kuni yanzu a nan a duba tafsirinka da ya kamata ya ce ya rabbi irji amma sai ya ce irji kuni ya yi jam'i to ka duba mala ne wanda ya sa ya jam'i kai ne mai son jayayya kaga ana ina zuwa ne jam'u yin jam'i din littafimi amma yin jam'in jibuni din jawaban amma yuqalu awwa lam yaqul bai ce rabbi irji'ini bil ifradi da mufradi ma anna al mukhadaba wahidu ba shi ne labarin inda ba cewa wanda ake magana da shi din shi kadai ne sai ya ce irji'ini wa ujiba haifa a ƙa'idar mutane nahu an ba da amsa a nan bi annal wawa litakrari ka gane litakrari dalami qala rabbir ji'uni wannan wawin na takrari na dalam yana cewa ba rabbi irji'ini bi kasrati takrari yana ce irji'ini na yawa sai Allah ya jami'a irji'un ina ba za ku fahimce ni akwai wani ɗan maulan mushek da ya Usman Bauchi da wannan ya ci karatu wani bayan da ya masa abin yana tambaya da ya fada amsa shi ke nan a mafi da mako ma yi ta ne ko shehu da lani shi ne hausawa suka ce da ya mutu wance malami ya mutu malami ne sosai shi irjini kun gane ko irjini au jumi'a ko ba ba ko an ce jam'in irji'uni na bi itibarin mala'ikati allazina yabbibuna al-arwaha ka gane ko hatta idza jaa menene rusuluna wa hum la yufarriduna ko menene karanta ayyama hatta idza farko ne yayi magana ni da kai ga ayi duka mafa'il kaga lokacin da yake yaro sai ya same ni ya ce shi ne kuɗi ɗan kuɗi jikan su to ga yau aya ta ɗauka hatta idan ja ahada maut tawaffat rusuluna to rusuluna nan mala'iku ne yanzu in kan duba a hafiz ibn hajarin al-asqalani ya ce ba ko da lafiya ko ba lafiya inna lillahi mala'ikatan sayyahuna fil ard mala'iku suna ne kaya a baya a kan duniyar nan suna neman wanda ajalinsa ya kare mala'ikan mutuwa ka gane ran da za ka mutu ba a ce duk rayuka Allah ya sa masa kamar shinkafa ne a plate ba haka ne ba ba wannan ba ba yadda ba to in ya leka ya ga Rabi'u zai tafi sai ya dauki sitan sai ya buga goshin Rabi'u ya shige wurin to yanzu mala'ikun nan masu niƙaya sai suna yawo kuma suna lura sai su
kaga mai gida ya buga fitar abu shi rabi'u ga date ga time shi kenan shi ya gama aikinsa ran da zai dauki rai kawai shi kenan ba a ta ina ja da kuma mawta wa farko rusuluna a can kuma yake kuriya da wafakun malakul mawti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un ko ba haka bane to sai ka haɗa jami'i tsakanin nan wayancan tawaffar rusuluna su za su zo shine Allah yake cewa wannafi'ati menene garqan wannashidati menene nashdan wannafi'ati Allah ya rafe da mala'iku masu tumbuke rai da karfin tsiya nan kan tumbukewa wannashidati Allah ya rafe da mala'iku masu zare rai cikin nashadi menene wannashidati nashdan menene zan ce nashdan Allah ya gafarta malam na cikin nashadi yawa nashdan din ba ba su da ma'anan amma kuma kula ne ma nashdan da nashada biya ta a bare kuma su ce me kuke cewa da yare har nan ba mu kenan to yanzu kam haka din ne to mu je haka wannan shi dati national babarbare ma ya yadda na shaɗa ne ya zama ya kula ne sha na yi fiye ce wai kuwa ba ku shirya ba wai za ku kuma masa nan ka gane to wayar da rusuluna da suka gani lokaci da time wanda Allah ya ce mana su za su damƙi rai to su za su zare ran ne duk inda rai annabi ya gaya mana hadisi in ran mutum zai fita rai din sai ya shiga tsakanin farcen nan da nama ya buya don baya su fita yi to shi kenan mala'iku suna kokari sun zare rai din duk inda ya buya sai sun ajiye masa a fili ka gane ko sai malakal mawtu ya dauke kaya to shine yake cewa wa inda mawti to don haka kala rabbi rji'uni ya Allah ka mai da ni mana kun gane ko bil ifradi abil jam'i bi itibari malaikati annan kuma in ka ce ifradi ma to don ya yi ta mai da roƙo ya ta roƙo sai aka yi jami in ka ce rabbir ji'uni ma to ne kan mala'iku ne ma nan ma zai kama wayannan Allah zai na yabi guna arwaha ka annahu ka ce inda lamari yake istangasa billahi awwalan ya nemi taimako da Allah irjini sun maraja ila dalabin rujui ila duniya ya ba shi dama ya koma duniya ya canja aiki nan kuma minal mala'ikati in ka ci haka nan kuma yana roƙo ne a wurin mala'iku to shi ne yake cewa hatta tawaffat menene hatta idza ja'a al-maut tawaffat rusuluna hum la yufarriqun to shi ne qala al-hasan al-basriyat wa madar al-basrina wa madar al-husayn أن النبي صلى الله عليه وسلم قام يتاشي إلى الصلاة زي صلى فهلل لا إله إلا الله وكبر وقال wannan tafsirin da kuka saurara Alhaji Sa'idun Jobdi makaman Jimeta she dauki ɗawainiyan kawo muku da fatan Allah ya sanya lada cikin mizani. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة